na subscribe domin samun sababbin shirye-shirye wanda da sun sauka za a gansu akan wai ka kai tsaye, sa'an nan ka danna hannu na alamar like it, sa'an nan kai comment. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Da farko zaka shiga cikin wannan background din da R ne ke nuna ma, sa'an nan ka sani application din za ku ga yana bambanta da wayar ku da wanda naka kake. To ni da yake ina amfani da editing ne ta karkata waya bayan idan ka juya wayanka. In ka juya wayanka za ka komai ya juya ma shi ta faɗi, za ka dinga fahimtar yadda kamar bidiyon nan yake haka ma ka dinga tafiyar da abun. Nan za ka ɗau baƙin background. Idan ka ɗau baƙin background din nan, kun ga juya wayan nan da nayi abun yana ta tsaye shine koma ta faɗi. Inda za ka dinga ganin abubuwan sun koma gefe da gefe ya juya. Lura da kyau, idan kamar za ka yi kallon fim yadda ake juya waya, duk ranar da zan yi bayani akan application din sai na bayanin juyawan shi. Ku dinga lura, ku dinga juya wayan ku sai application din ya juya. A shiga cikin wannan nan abun da ake yanke hoto, to ga guraren nan kala daban-daban. Za ka shiga inda arrow din ke nuna ma. Bayan idan ka shiga inda arrow din ke nuna ma, sannan sai ka dau wannan triangle din. Idan ka dau wannan triangle din, sai ka juya shi da hannunka, sai kuma ta tsaye kamar yadda muke so mu amfani da shi a editing din kenan. Sa'an nan sai ka bi wannan matakan 7, sai ka ƙara danna kuma wannan 7 din da ya ƙara nuna ma. Ka taɓa kala ko ɗaya a cikin su. To bayan idan kai 7, kun ga ya maida ma shi sticker, sai kai 7 din shi ya je zuwa cikin gallery, ya cikin gallery ɗinka. To sannan sa'an nan sai ka dawo can baya a cikin application din. Bayan idan ka dawo can baya sai ka ƙara shiga. Kun ga nan kamar yadda farkon yake, sai ka ɗau kuma yellow background. Bayan idan ka ɗau yellow background kenan inda kake so ka yi editing din hoton da kanka. Sa'an nan sai ka shiga wannan matakin da kuma zaka je ka ɗauko wannan hoton da muka yi saving na farko da ka fara haɗawa. Idan ka ɗauko shi zaka ja shi ka kai shi iya girman da kake so. Sa'an nan kai saving. Bayan idan kai saving, to kun ga ya hau iya daidai yadda ake so, ya zauna akan yalan abun, ka sita shi ne kake so. Kaka bari abin ya karkace sama ko ƙasa ko gefe ya fi wani, ka sita shi ta daidai yadda kake so ya tsaya ma a jikin hoto. Bayan idan ka kai wannan matakin, sa'an nan sai ka je ka shiga cikin add photos nan. Idan ka ɗau photos sai ka ɗau hoton nan da kake so ya zama shi za ka yi mai editing din. Bayan idan ka ɗau hoton da kake so shi za ka yi wa editing din, shi ma hoton dai ka tabbata in zai hau kan gurin ko yanayin tsayuwar shi ko dai wani abu da kake ganin zai iya dacewa shi, sai ka ɗau wannan almakashin nan in ba ku manta ba shine wanda zaka shafa color da hannunka, shine alamar yankewa. Wannan color din da kake gani kai tsaye ka shafa shi, ko ka yi mistake in kai wannan arrow din, su masu application din su da kansu za su gyara ma, application din na gyarawa da kanshi. Inda bai samu color din ba sai ka shafa. To color din nan ba wai color bane wanda yake bata hoto ko yake canza ma hoto wani abu, a'a shine alamar yankewa. Inda ya zama shine jan nan, shine zai fito da kyau, shine zai yanku. In ka bari jan nan ya tattaba bayan gidajen nan na gefen shi, to su ma za su fito a cikin sticker. Duk inda ka san ciwon blue din bai shafa ba, duka baka gyara su gefen hannun shi. Sana kawai da kuma dan Allah ku subscribe din wannan channel din na UCKD. Gashi nan ku nuna jan rubutu, sana ka dana ƙararrawar sanarwa. Bayan hakan ka gama hakan sai ka yi 7. Bayan idan ka yi 7 din shi ka tabbatar yayin kun gaishe zai na a sticker shi kenan. Da Allah ku lura da kyau, saboda wasu za su shiga cikin comment ta jawabi akan ba su fahimci wasu abubuwan ba. Idan da zai yana buga muku su ne ta tsari daban-daban yadda zaka fahimta. Zaka saita hoton daidai ne kake ganin zai hau. Idan ka saita shi daidai ka ga yadda zai hau, duk sai ka tsaya ka dinga bin wa'innan matakan nan da inda abun nan zai dinga sanar da kai. Zaka shiga wannan cleaner na gefen. Idan ka shiga wannan cleaner na gefe, sa'an nan sai ka ɗau wannan pencil ɗin, ga pencil ga cleaner. Cleaner nan shine wanda aka goggoge gefe-gefen hoton, sai ka gyaggyara. Inda ka ɗan shiga ciki bai fito ba, ka ɗau kuma shi kuma wannan pencil ɗin da arrow ɗin yake nuna ma. Gashi nan ƙara quality ɗin gogewa da quality ɗin ƙarawa. Bayan wa'innan matakan da kake gani tun da cleaning na gogewa da na haɗawan gaba ɗaya yadda ake yin su, za ka bi tsari ne ta yanayin yadda ka san shi graphics yana son natsuwa ne. Wayansu kuma da yawan suna mai da ma abin business su da zama na sana'a ne ko kuma wani abu da zai dinga fahimtar da su. Kuna ganin wannan matakan, ga pencil ɗin da cleaner nan na sa maka font ne saboda abin zai ɗanci lokaci. Gashi nan ina rage clear, sai ka rage quality ɗin shi, sai ka fara fitar da ƙananan zane. Idan kuna lura da ƙananan zane shine zai mai da abin kamar crazy. To can sai na can gefen hannun hagu na yi shi ya lallace, sai na goge shi. To kun sai da za ku goge, sai again mistake da na yi sai na ƙara mai da shi ya koma kamar size wancan gefen ƙanana. Da na mai da shi ƙanana sai na ƙara mai da shi wannan low quality ɗin nan,
sai ne ƙanana nan. To kun ga inda ya bada wannan crazy din nan yadda za ku fitar tafiyar da abin ku ya tafi kai tsaye sai ka yi makin. Bayan idan kai gudun nan shikenan ka haɗa shi. Sa'an kada ku manta ku yi subscribe din wannan channel na OCKD, sa'an nan ku yi subscribe. Na gode. Kada ku manta ku like it and comment. Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye wanda da sun sauka za a gansu akan wayarka kai tsaye. Sa'an nan ka danna hannu na alamar like it, sa'an nan kai comment. Mun gode.